Yawwa! Wallahi tun ɗazu nake neman ki. Allah wala oke. Kin san neman da nake yi miki? Ya za yi. Wallahi ke ce na jikin ce kina neman bacin kuɗi ko na rigima ne. Ya da wannan gaskiya ne. Allah ga wani kuɗi can na jiyo wanda ba na rigima ba kuma. Allah. Wallahi yanzu nan zaki same shi har dai kin hau mota kin tafi inda yake. Haka kake so na dama. Ni fa yasa baban mu yazo ya zaunar da ni yace kaɗo wannan kaɗon na kusa da gidanmu. In so shi sosai in jawo shi jikina saboda yana so na da alkhairi. Wallahi ina tonki inda ba na tonki wallahi ba zan faɗa maki inda ake bada zakka ba. Wallahi zakka ce ga can alhajin Allah wallahi yana ta fitar da zakka yau. Alhajin Allah. Wallahi. To kai ka karɓo ne? Ina. Wallahi ke nake so in yi wa kwatance in kika fara zuwa in kin dawo haini ma in je in anso. Ba matsala. Ai ka kin fi ni son kuɗi. Kaga da wani azzalumin ne. Sai ya fara karɓo ya sake koma. Sannan i gaya mun ba an ce mutulbi dan uwan mutulbi ba haka ne arado Allah na ji labari ne an ce Alhaji Bello Turji yana can a daji Rijana yana fitar da zakati ne na gaba wanda ya daidai da ansuwa wallahi hake wallahi ki je ki anso ci in kika dawo ni ma hayin anso wani turjin Alhaji Turji da kika ji ana labari a daji turji wannan na daji mai rike bindigu Bello Turji yana nan yau zai fitar da zakka ki je ki anso ok yasa kai ba karɓo ba kenan kake so ka fara tura ni to ba kai bace mayan kuɗi kin ce kuɗi ko na rigima ne na ce kuɗi ko na rigima ne ni mahaukaci ne zan ci kuɗin Bello Turji to ki je ki anso in je ka mayan kuɗi tsaya wannan renin hankali ne kai baka je ka karɓa ba amma ka zo kana ga in je gurin Bello Turji in karɓi kuɗi mahaukacin ina ne ni ka ko ka ga na fara shan kwaya ne kaga kun fa a baki na ne shine zaki rike ni na rike ka aradun kika kara rike ni zan ci ubanki da wannan wallahi a dama an ce ku dama kun saba dukan shanu ya kun saba dukan shanu